To masu mining ɗin wannan coin ɗin, idan har mutum ya shigo, kana taɓa link ɗin ka ga inda zai kawo ka. To sai ka taɓa nan inda aka rubuta rate my X now. Yauwa sai ka taɓa rate my X now. Gashi nan shi nake so in nuna nan wajen kenan. Bari in canza kala. Wannan yayi, yauwa nan nake so in nuna an gan shi ko? To shi kenan sai ka taɓa shi. Gashi nan na taɓa. To wannan zai kai ka Twitter ka. To kun ga ya ce I'm not a robot, sai ka taɓa wannan ɗan akwatin kun gani? Da ka taɓa zai gama tabbatar da cewa kai ba robot ba ne. To sai ya tafi Twitter. Yanzu haka yana kai ni Twitter na ne. Kun gani ko? To haka zai yi. Duk da na yi register ina dai yin wannan ne don in nuna muku. To kun gani ko? Sai ka ce authorize. Ga inda ya rubuta authorize ɗin nan sai ka taɓa shi. Nan wajen authorize app sai ka taɓa. Gashi nan ina shiga. Gashi nan ina shiga authorize app. Haka yanzu haka kun gani ko? Yana ta ƙoƙarin shiga. Yauwa to gashi nan ya shiga. To kai ma haka zai nuna maka. Wannan na referral ne da na samu a ƙasa. Wannan ya ƙirga shekarun account ɗina ne ya bani. Wannan kuma na referral bonus ne wa'inda na gayyata na samu wannan da su. Bayan nan kuma ba shi ke nan ba. Za ka zo nan ƙasa shi ma still. Yauwa za ka zo akwai tax. Kun ga nan wurin? Gashi nan to sai ka taɓa shi. Akwai sauran tax da za ka yi. Yauwa to kun ga ya kawo ni ko? Ka ga wannan tax ɗin za ka connecting wallet ne. Wa'innan to kun ga wannan tax ɗin na following ne. Duka za ka zo ka yi su. Bari in taɓa gashi nan kamar yadda kuke gani na shiga. Ina ƙoƙarin yin wancan tax ɗin. Yauwa to kun gani? Yana ɗaukan lokaci. To haka dai za a bi a yi tax ɗin. Kun gani ko following ɗinsu za ka yi. Ga inda aka rubuta follow a nan gurin sai ka taɓa shi sai ka shiga don kai following ɗinsu. Kuma in kai following ɗinsu fa wancan token ɗin da ka gani a wurin za a baka. Kun ga ina following ko? To sai in danna back. Na danna baya. Yauwa na koma. Kun gani? Yana ƙoƙarin kai ni. So yake kai ni wai Twitter. To ba nan ba, na dawo kan ainihin wayata. To kun ga wannan kenan? Wancan guda biyu na connecting ne. Ga kuma wannan shi ma na check in. Kullum za ka dinga zuwa kana check in. Gashi nan. Sai kuma bind X coin. Za ka je ka yi binding da get ɗinka. Ka je ka sa wallet ɗinka kenan ta X. Bari mu gwada mu gani. Ga su nan suna dai da yawa. Sai ka je get ɗinka ka kwafo username ɗin, UID ɗinka. Wannan kuma aka ce please enter the X Power deposit address. To sai ka je X Power deposit address. To bari mu je get ɗin mu gani. Bari in shiga get. Gashi nan. Na shigo get.io. So kun gani? Gani a cikin get yanzu haka. To bari in fara duba X Power deposit address. Tukunna ma bari in dawo farko. Bari in zo deposit. Kun ga na shiga deposit ko? Sai ka ce on chain deposit. Gashi nan a farko. Wannan shine on chain deposit. Shi za ka shiga. To bari in yi searching X Power. Kun ga gashi nan X Power ko? Sai ka taɓa shi. Wallahi gashi nan ya zo. Token ɗin ma already kamar yana. To sai ka copy deposit address. Kun gani na danna copy. Sai ka dawo nan wurin. Sai ka buɗe. Kun ga na danna pasting. Na yi pasting ɗin shi a gurin. Bari in koma get ɗin kuma. Yanzu bari in ɗauko UID ɗina na get. Wannan su suna ta ƙoƙarin in yi deposit. Ni kuma UID ɗina nake kallo. Yauwa ga UID ɗina nan. Bari in kwafo shi. Na kwafo UID. Wannan kowa ya riga ya iya ai. Ba sai an ɓata lokaci ba.
So bari gashi nan nayi pasting. Kun gani ko? Sai ka danna bind gashi nan inda aka rubuta bind gashi nan gurin. Yauwa gashi nan nayi binding. Yauwa to kun ga ya tafi ko? Successfully. Yauwa ya wuce. Wannan na following sai in kai following ɗin. Misali in kai following, kun san ɗazu naje nayi following ai. To sai ka danna verify gashi nan. Naje nayi following ɗin ɗazu. Bari gashi na danna verify. Kun ga ya wuce ko? To sai kuma check in shi ma bari in taɓa shi. To kun gani? Ya riga yayi check in sai kuma Allah ya kai mu gobe. Wannan abin yi ne fa. Ga following ɗin kuma wannan nan shi ma bari in je in yi. Da network yauwa gashi nan nayi following ɗinsu. Bari in dawo. Na dawo ainihin nan bari in ce verify. Duk da dai in kai tax ɗin kaɗan riƙa ɗan jira tukunna. Saboda wani lokacin abin bai synchronizing ba kun gani ko? To gashi nan. Kun ga tax nan ga su nan da yawa haka za ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kun ga gashi nan duk wannan na riga na ci su. Yauwa. Kun ga nan an ce in gayyaci mutum 3 kuma na gayyata. Bari in je in yi claiming. Kun ga nayi claiming ko? Sai na mutum 5. Gashi nan nayi claiming.